direbobi ba komai bane a wajenka, abinda ka faɗa kenan ba. Mu ne nan mazazin da ke saka rayukansu a cikin hadari domin su tabbatar da walwalar ahalinsu. Duk yadda tazara take da kuma yadda mota ta kasance, babu ruwanmu da yanayin da muke cikin, muddin muka ɗora hannunmu akan masarrafin mota, to a cikin jinin jikinmu muke jin kaifin wannan tafiya. Take duka abin da ya shigo hanyar mu muke. Kai baka da cancantar da zaka san asalin menene karfin damatsan matukin mota. Ko so ɗaya idan ka sake mafarkin zuwa min da rainin hankali, to sai na karkare rayuwarka. Na sani wannan aikin karti ne ba, haka ne? Ina yin iya bakin kokarina domin na nesanta kaina daga wannan rigimar ahalin, amma ta kowace siga kuma neman rigima yake yi da ni. Yanzu bana da wani zaɓin da ya rage yar gargajejin kan da yake da shi. Dan uwa mutu, kokarin nuna mana kwarewar shi yake yi fa. Waye, sarkin bashi mana. Me yake faruwa? Itace ya siya a hannunmu, amma kuma yake bayar da kuɗin gaba ɗaya.